Jangali da haraji gare mu shi alkhairi ne, mu bawa gwamnati goyon baya a wanga tsari za mu ji daɗi. Jangali da haraji gare mu shi alkhairi ne, mu bawa gwamnati goyon baya a wanga tsari za mu ji daɗi. Ku zo duka al'umma ku gane tsarin kairi ne, amma da fari ku yi nazari duba yadda muke zaune, ana kashe mana rayunmu har ma gidanmu a kokone, sannan a tattara shanaye ko da a can gun kiwo ne. To wanga tsari a rike shi na jangali da haraji ne, shi za ya sa gurbin cikinmu mu kaurace musu shi kenan. Namijin da ya kai munzali shi zai biya harajinsa, naira 2000 a shekara shine kudi na harajinsa. Ga masu dabbobi ku sani 500 ne kowace sa. Mata ga mai aikin gwamnati haraji gunta za a yi amsa, za a kwashe bayanan kowa, makwabci zai san makwabcinsa. Za a irga yawan shanayen ko jini ne ko kuma sa, banda sauran dabbobi akuya ita sai dusa. Jangali da haraji anya a baya an ga alkhairinsa, al'umma sun je ga gwamnati burinsu shine a sake sa. Jangali da harajin nan a katsinan mu muna son sa. Mata ni na biya haraji na, tunda ina aikin gwamnati gashi na biya haraji na. Ni ko ina irin sana'ata saka da dinki aiki na. Ni ma ina aikin gwamnati gashi na biya haraji na, amma ina kiwon saniya dole zan biya harajinta. Kun ga mun biya harajin mu, mun haɗa kai da gwamnati don tabbatar da tsarin nan. Jangali da haraji gare mu shi alkhairi ne, mu ba gwamnati goyon baya a wanga tsari za mu ji daɗi.